نعم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka a cikin wannan gida na Future Health na mana fatan alkhairi da fatan mun tashi lafiya. So a gurguje zan yi video series step by step na yadda ake register, yadda ake top up, yadda ake investment an gane ko a cikin wannan platform ɗin. Na yi bidiyon yadda ake withdrawals an gane ko. So insha Allah kai tsaye za mu tafi zuwa ga wannan series course insha Allah. So it's very simple an gane, abu ne mai sauƙi ba wani abu ne mai wahala ba an gane. So farkon ka downloading application ɗin za ka gan shi da yaren China an gane ko. So sai ka cire wannan advert ɗin. Ka cire wannan advert ɗin, abin da za ka yi sai ka taho nan da aka sa C2C ka danna shi. In ka danna shi sai ka haura nan sama an gane ko. Sai ka taɓa shi haka sai ka zaɓi English. Sai ka zaɓi English. So wannan mataki na farko kenan. So application ɗin zai juya yaren Turanci an gane ko. Bayan ya juya yaren Turanci sai ka taɓa nan wurin daidai kaman kan mutum ɗin nan. In ka taɓa shi haka sai ka taɓa register an account. So in ka taɓa register an account, so abin da za ka yi very simple. Za ka sa email address ɗinka a nan. Kana sawa sai ka taɓa nan send code. Za su tura maka code. Za ka ga code ɗin ya shiga nan idan ka linkin email ɗinka da wayanka. In baka linkin ba kuma ka ɗauko code ɗin sai ka saka. Sai ka saka invitation code a nan. Code na wanda ya gayyace ka an gane ko. Sai ka sa password a nan. Password ya zama manyan harfofi da ƙananan harfofi da lambobi an gane ko, da lamba aƙalla guda 8 an gane ko. Ka maimaita irin shi a nan. Sai ka taɓa register simple. Shi kenan daga nan gurin mutum ya yi register an gane ko, mutum ya yi register. Za ka ga ya fito da kai sai ka yi login. So za mu ci gaba insha Allahu a video na gaba. Wannan shi ne matakin register na farko. Very simple, ba wani abu ne mai wahala ba. To wassalamu alaikum sai mun haɗu a video na gaba.